turaren waka sarki ga madi abun ga kowa na mamaki ban su janar da mama gode Allah sarki Alhaji Dauda ga turaren waka damuna gwanin mu kowa na san zuwanka na manyan kasar mu ai kai ka muka doka mu je dan ka hutu Allah ne mai taya ka ga gari ga sabar su gwarzo na su ta hauka ayya ashe dai tabbas ba da dadin lasa mazadin sun fadi sun wayeran gasa ga mai tawagar nan ta firgitar da magauta da waka aiki na soja ne dan farka to da tabbas dan ka hutu shi general ne mai wargi kar ka zo ka sha kozo maza bisa kan masu kokarin tutsu tawagar zaki ba ta fargaban tsuntsu kai da ka angora kumi akwai buzu gaya musu ga dan ka hutu rarara a kauce kayya rarara dan ka hutu rarara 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 gwanin rarara kai mai mayaka zarata yanzu in suka so kaga sata shi gayya guguwa buge wanda ma bai sani ba na tino da gwago su kofiyon kun ji baba kofiyon na rarara kun ji escort na gaske warjinin ka ya sa tsoro a fuskar magauta a gaida kai kada na rara a basan sannu a ba su kala kada to tashi taro darnaki mu je fasa taro na raran Afirka Ali Zaki Baba Ali ya suke firgita ne Ali Zaki tare yaki na raran Afirka kai Baba Ali ka sa su tsoro kai ina Salisu bauna kashe magauta na je nan da ma'aikata yan kajiran a nan daga ɗan ya kaca daga kawuta zuwa ɗan ja gaba ɗaya mutum 300 wannan mutum 300 za su yi aiki inda suka fi kusa ne in ɗan gidan da'iya ne kai a nan za ka yi aiki in ɗan kawuta ne kai a kawuta za ka yi aiki in ɗan zuba ne kai a can za ka yi aiki kuma sai ka tabbatar mana kana aiki mun bi matakai da yawa waɗanda ba za ka ɗare mana ba suna shiru su wane ne sun zo guri na lokacin muna mitu na ce babban maganar gwamnati abin take fama da shi idan aka gina abu mutane sun ɗauki abin gwamnati abin banza ni ma in na gina haka za ku bar shi suka ce a za su kula da shi to kun ga daga zuwa na nan kunciya mun yace ya ɗauki katuwal daga zuwan wannan kenan dan majalisa ya aiko ta shi ma ya ɗauki mutane zai biya shekara ɗaya da ba wannan maza za a samu wannan to bayan wannan akwai abin da zai biyo baya da yawa wanda ya fi wannan sai kun kula da kanku an yarda da gaske kuke yi sannan za a iya yin wani abu duk abin da muke da shi in zan kwaso in kawo nan gurin in dai za ku mai da shi na gwamnati ne na banza ne to wallahi ba zai amfani ba lokacin da muke bada jari ana cewa in daina ce ba zan daina ba sai da an bada kudin wani ya ce ai kudin rana ne kudin gwamnati ne sai kudin da aka baka yanzu kare na ranar kuma suna nan lokacin kai ma tun da rana kai ma kai naka kaga wancan na rana wannan kuma nawa amma mutane su kasa sai su rika mantawa cewa akai ka zo kai ma ka gina kanka kullum ka zama yaro na mai hada da kai ni ma in ji da yara na mana ka gane duk abin da muke gane kowa bukatar shi ya rayu amma ka rayu cikin aminci ba a cewa sai kowa ya arziki amma kowa ya samu kwanciyar hankali ake bukata ni abin da zan faɗa na gaya muku ne duk abin da zan faɗa a nan gurin an faɗa mun gina makarantu da aka taɓa na yi gyaran makaranta da ƙarin aji guda ɗaya a Borno na yi akwai gidan dari ta rushe gaba ɗaya na ce to babban rigimar nan ana ta magana security yin wannan aikin ba shine security ka yin wannan aikin shine babban security ka zo ka tare yara a nan garin ba zan rantse ba amma akwai yara sama da 500
yanzu mutum 500 kamar su ba ilimi kuma ka ce nan da shekara 10 ka zama lafiya ba zan yi wallahi tallahi kuma ba faɗa wallahi tallahi security ka guda ɗaya ne na zagaya na ce nan gurin muna da fulani muna da ƙauyaku wayannan garuruwan mu je mu zagaya mu ba su ilimi shi da zaman lafiya wai ka kulle gidan ka shiga da mota dan ka fita da mota wai ka ce za ka zama lafiya wancan bai ci abinci ba bai koshi ba shi bai ba su inda sa ba kuma ka ce kai ka ne zaman lafiya to wallahi ba zai yi ba wannan abin in na yi ku ce wai na koyi kai na ma sai kai ma inda hali kama kanka ko me za ka iya yi akan harkar makarantar nan ka yi ma kanka in ka taimaka kanka taimaka ma rana na tafi gidan da'iya ranar na waye na kwana a gidan da'iya ya fi so ɗari ya ta ce aure a nan garin sai da ya zama in ya gudun makaranta na nake kwana to ni na ganin ba wai gina makarantar bane aikin kula da makarantar da kuma kula da yaran dan yanzu wani ya gwammace tafi da yaran shi gona ko kuma ɗora ma yaran tallan ya ya kace makaranta to ina kira ga wa'annan iyaye dan Allah dan annabi ku za ku taya mu aikin nan ni na tabbatar wannan me aka ce an banci kajuwal a nan gurin akwai kungiyar da taro na kawuti sun bada da tafai a kawo to nan gaba ina gaya muku akwai ko dan majalisa ko gwamna ba akwai wanda zai zo Allah ya kara ajujuwa a nan garin amma dukan su in ne ba ku abin da ya kamata wallahi sai an wayi gari ba ajujuwa ciyaman ya faɗa yanzu ciyaman yana nan gurin ana jiran shi a guri kaza ana jiran shi a tuba ana jiran shi a tandama baka isa ka ce za ka yi wa kowa ba amma kowa zai iya maka shi kuma haka bane idan kuka miƙe mutane a nan gidan za a lissafa su da na wata da nan sun fi 1000 a ce mutum 1000 kawai sai su tsaya cewa ya sun jira sai an zo nan a'a na ce duk abin da zan iya wanda ba za ku iya ba ni ne ku ya kamata ni yanzu amma kuma ya kamata ku zama ni na gina wannan gurin nawa ne to kuma na ku ne in dai ba za ku kula da gurin nan ba to ni ban ga amfani da gina ba to ni ina kira a gaban manyan mu ga sunan nan ne duk wani abu da bukata na harkar ilimi yana nan gurin ES yana nan shugaban su na bira nan da ya kata ilimin gaba da rabin shi idan kun yi abin da ya dace na tabbatar da izinin Allah za ku ga abin da ya dace ciyaman dan karamar hukuma yana nan mataimakin ciyaman yana nan wakilin kwamishina na addinai yana nan wakilin turai yana nan to ko me ake bukata to ko kai ka gina wannan makarantar ka ce mu zo a buɗe da mu za a zo idan mun zo ko za a ga abin da za mu to dan Allah dan annabi ku taimaka mana ba wai gina makarantar bane mu tashi in mun gina nan tafiya yanzu mu sa abin da ke ciki ba ko kadai za ku san abin da iyalai suke ciki idan an tura muku malami baya zuwa ku za ku sanar ku ce malaman da aka turo ba sa yin abin da ya kamata idan kuma ƴaƴanku ne sai ku tsawatar musu ni shi ne iya magana ta abin da zan faɗa a nan gurin sai kuma sako na maganar ɗaukar mutane ƴan kasuwan akwai shiri bayan na gama wannan abubuwan aiki makarantar abin da ma da ni kenan ba ku da wuri ba an yi tunanin ɗaukar ma'aikata na ce to wannan harka ce ta local government ta state ta kuma federal government amma ni zan yi iya nawa ba wai iya wannan makarantar da na gina ba na ce zan ɗauki ma'aikata 'yan kajiwan a nan daga ɗanja ne aka ce daga kawuta zuwa ɗanja gaba ɗaya mutum 300 wannan mutum 300 za su yi aiki inda suka fi kusa ne in ɗan gidan da'iya ne kai a nan za ka yi aiki in ɗan kawuci ne kai a kawuci za ka yi aiki in ɗan zuba ne kai a can za ka yi aiki kuma sai ka tabbatar mana kana aiki mun bi matakai da yawa waɗanda ba za ka ɗare mana ba saboda na yi alƙawarruka da yawa idan ka cika aikinka in na ɗauke ka aiki a nan to zan nema maka aiki a federal government ko state government amma fa idan kana zuwa aiki duk uzurinka sai ka zo aiki sau 3 a sati duk uzurinka in ko kai sati 2 baka zuwa to shi kenan daga nan baka cikin aiki na ce zan rika biyan kajiwar naira 20,000 duk wata zan turo naira 20,000 kuma daga izinin Allah zan fara da wata 3 idan na ana yi daidai ni ma ina yi bakin gurgurdona idan ba a samu aikin gwamnati ba dole mu nemo tallafi wanda wannan malamin zai iya rike kanshi don ya rika zuwa makarantar nan dole mu nemo tallafi ko na noma ne
ko da harkar sana'a ne wanda ake bawa jarin sana'a duk da aka tafi ana yin wannan idan mun haɗa kan ba abin da ba za mu samu ba amma ku yadda ku ba wa kannan mu da yayan mu ilimi ku yadda ku zauna ku ba yaran nan ilimi mu kuma za mu iya abin da za mu yi gani ga ciyaman duk kuma inda aka ce maka ciyaman ya zo kamsila ya zo har da lida yana nan gurin shugaban kamsiloli kuma su ta abin da za a sai da su to kuma gaba ɗaya fannin ilimin ba yana maimaita ba ya zo nan gurin na ga har ciyaman ɗinmu na jam'iyya da da alhaji marazu wanda muka gwagwarmaya da shi ya zo wannan gurin to duk layin mu dai akan abu da ya muke akan abu ne na a zauna lafiya ai kowa kuma abin da ya dace to wannan ma'aikata za mu tantance su da izinin Allah a 'yan wannan kwanakin kuma za su fara aiki take idan Allah ya ba mu sa'a wata ɗaya wata biyu uku mutum ya samu aiki a can za mu ɗauko wani mai manipulation da shi idan kuma tallafin noma ne za mu baka mu kuma ce ma ga yanda ake yi amma ba wannan abin da ce na gwamnati ne mu muka je muka nemo muka ce dan ka zauna lafiya in ka mana ba daidai ba to wani lafiya sai dai kai a gare ka girma amma mu za mu nemi hanyar zamu zauna lafiya ina godiya ina ƙara godiya ina kira da iyaye a nan bangaren da su turo yaran su makaranta iyaye ku turo yayanku makaranta iyaye ku turo yayanku da makaranta hakura da dora musu talla hakura da tura su gona ku daure ku turo su makaranta idan suka sami ilimi to kun musu duk abin da ya kamata ku musu dan Allah dan annabi a taimaka ga shugabannin ilimi nan gaba daya wannan abin da nake faɗa su sun fi ni sanin menene harkar security ilimi na ɗaya daga cikin abin da zai kawo maka security a ƙasar nan ilimi na ɗaya daga cikin abin da yaro zai san me yake yi to dan Allah da annabi ku taimaka mana iyaye dan na zo na gina makaranta kai ma za ka iya yi wancan ma zai iya wancan ma zai iya amma turo yaran makaranta kai kadai kai uba kai ne za ka iya kai kadai yawa kuma mai gami ya ga ta magajin garin nan dole kai sai ka ƙara samun su goni a gaba akan kula da wannan makaranta da kuma tattaro yaran da kuma su tattaro yaran su zo makarantar saboda zuwa makarantar shi ne mai muhimmanci ko gida ka gina idan ba a zo ana zama a ciki ko ba mutane a ciki to wata ran sai dai kai cewa kan gone nan gurin to da Allah da annabi magajin garin nan a taimaka mana da kiran yaran iyayen yaran nan maza da mata domin a turo wa'annan yara makaranta a kuma tabbatar da sun zo ko wasu zo ba mu kuma daga nan su shugabannin su da shi yes za su kula da malaman suna aikin da ya kamata ko ba sa yi idan ba a turo yaran ba ba za a gane ma'aikatan suna aikin ba ko ba sa yi don Allah mutane musamman iyaye mata da maza su haƙura su turo ɗan lokacin da ake bayarwa na makarantar yaran nan su zo su yi don mu samu sauƙin abubuwan da ya kamata mu samu sauƙi. Na gode. Malam yaushe ne Bahaushe zai kamo bayarabe a wajen ilimin zamani. Aminu Kano ya shiru ya nisa. Ya ce sai da ka shigo gari irin garin Dadiya ka samu tsohuwa mace a shekara 90 ka ɗaga labaranta ka ce mata good morning mom ta ce maka morning my son. Ashe mun kama hanya ta da ya fa ana daura ka hutu Allah saka mai da alheri Allah ke ya taho wallahi da aka ce ya taho ta nake a garin ka hutu ne za mu tsaya ko a garin Dabai amma da zo na iske irin wannan mutum ya tana da mutane da suke irin wannan wuri ya zo ya kawo musu ilimi to da abin da za a ba su a duniya wallahi bayan wannan idan kana son kai musu al'umma shugaban kara Afirka ta kudu ce idan kana son kai musu al'umma kada ka yi wahala kera na tukaro kada ka yi wahala kera nukiliya kada ka kera super tukaro kada ka kera komai ka hana ta ilimi da ka hana ta ilimi wani al'umma da kake za ta wani babu rusa wadda al'umma take yi irin na rashin ilimi al'umma ta mutanen da iya don Allah da Allah halaccin da za ku yi halaccin da za ku yi ni Rabiu Idris daga hukumar ilimi ta bai daya Allah da zai ci gaba da motar wannan makaranta babu inda ba na shiga da wani gobe Allah sai kuma da alheri halaccin da za ku shine wannan yaran ƴaƴan nan ku nemi musu ƙasa da su fara wannan ƴaƴan ku ba su ilimi wallahi in ka ba yaro
gida guda 1000 wallahi karewa zai in ka ba yaro gonaki 1000 karewa za su idan ka ba mishi ilimi wallahi ka ba mishi komai a rayuwar shi wannan wurin da aka gina ba mu sani ba don Allah don annabi malaman da za a kawo iya su danja a wannan wuri a sa ido ni ma zan taimaka zai da shigowa a wannan wurin domin in samu wannan makarantar ido domin daga cikin yaran nan ba mu san wanda zai take ce kasar nan ba kara mana kara godiya Allah saka maka alheri kafin in zuba anan wurin gaskiya da sai na karanta takarda wadda appreciation ce daga hukumar ilimi ta bai ta jihar Katsina wadda zan karanta kafin mu bashi ya sa hannu ya ansa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم once again Universal Basic Education Board Katsina State Alhaji Dauda Kabutu Rarara appreciation letter. We are writing to express our heartfelt gratitude for your invaluable contributions to the Danja local government community, particularly in construction classes and the rehabilitation effort. Your dedication to improving the life of others is truly commendable. As a renowned Nigerian political singer from Katsina State, your influence extends beyond music and mobilization. Your effort has enhanced the educational experience for countless pupils, providing them with a conducive environment to learn and grow. Your commitment to giving back to your community is inspiring, and your selfless service has made a significant impact on the life of many. We appreciate your tireless effort, generosity, and unwavering commitment to make a positive difference. Thank you once again for your responsibility. Ina nika godiya kamar abin da Bahaushe ke cewa kowa ya je yaƙi sarki ta abin da kake yi kana taya gwamnati ka tsara aiki ne tun da ya zo ya cewa harkar ilimi ta yi ƙasa yana shi da kwamiti ya sa damar mai da ilimi to wannan commendation da gwamnati Katsina daga hukumar ma'aikatar ilimi ta jihar Katsina daga hukumar ilimi ta bai ta jihar Katsina da yawon bako da ɗan jihar suka zana a wannan wuri Allah saka maka alheri. Magin Ismail Elbo, bravo, bravo, bravo.